sa shi da ka a akawun ɗinka dole ku ce zanga-zanga haram. 16 ɗinka a akawun ɗinka dole ka kawo hadisin ƙarya da ayar bogi. Ku munafukai ko? Muna nan muna jiran ku. Sa shi da ka a akawun ɗinka dole ku ce zanga-zanga haramun. Oke ku kun ci banza ko? Muna nan muna zira muku ido. Duk malamin da aka tura musu system wallahi sai mun haɗo sunan shi a comment Allah. Ko mu tsara comedy mai kyau ya ji wuta. An wahala. Mun yadda da ku mun ba ku amana yau kawo hadisin goge ayar bogi. Wai haramun. Wancan mai gemun 2014 da shi aka yi zanga-zanga. Sun suka jagorance ta. Amma ka ji yanzu saboda an ba su 16 sun danne a akawun wai zanga-zanga haramun.